hasada. Wallahi da wani ya ganka da sabon riga a maraɗin nan bai kwana, sabon riga ya ganka kasa sabon riga, kasa sabon hula, ga sabuwar agogo da takalmi. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa rannan maraɗi bai kwana. Na an ka ya samu wannan, ya wani aiki yake yi, balle ya ji an ce ka buɗe shago ga kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bai kwana, hasada. Allah ka raba mu da hasada. Hasada mugun abu ne. Barin maka wani misali, tajriba, ka jarraba gobe, ka dubi unguwanku, ka jarraba, ka samu riga mai kyau sabo ka sa, sai ka zo ka wuce, inda ka wuce kuma ka yi ta gaisuwa, salamu alaikum, ana lahiya, lahiya lau, alhaji ana lahiya, sai ka wuce, ka je can kuma sai ka yutan ka dawo, alhaji ana lahiya, ya haƙuri, to madalla, ya yaran, to madalla, sai ka wuce. Gobe kuma ka sa sabuwar riga ka kuma biyo wurin, alhaji ana lahiya, Allahu akbar, masha Allah, ka wuce. To in kai na cikon kwana uku, alhaji ana lahiya, sai ka ji an ce to mu dai nan an ka iske mu kuma nan za a bar mu. Wallahi da kai aiki, mu dai nan an ka iske mu kuma nan kuma za a bar mu, saboda ka sa sabon riga. Ni ka sa abin da ke bani mamaki ga hasada, wai in an ka ga malami cikin riga mai kyau, ga agogo mai kyau, malami sha ce ai Allah sarki, yanzu malaman masu rasu su zama masu kuɗi. Watan kyan malami a ganka cikin tsumma, kai a in kana neman malamin na akwai zuhudu. Wallahi maraɗi yau shekara 10 riga ɗayan ne yake sawa, kai akwai zuhudu, mutumin kirki ne. To waye ce maka riga guda zuhudu ne, waye gaya maka? Inna Allah ta'ala tayyib, Allah mai tsarki ne, mai kyau ne, yana son ya ga bawansa kullun kai kyau. Allah ce ya wallazina amanu, ya yi wallazina amanu huzu zinatakum inda kulli masjid. Allah wai duk lokacin sallah, wai duk lokacin sallah Allah wai kai ado. Da ka sallah a zafar iwanka, sa riga mai kyau, ka sha ba tulare, amma ba tulare in tsibbu ba, tulare mai kashi mai kyau. Ka zo masallaci kai wa Allah godiya. La'asar ka kuma canja ka sha mai kyau, magariba ka sha mai kyau, isha ka sha mai kyau, kana gode wa Allah da irin niman da Allah ya maka. Allah ka raba mu da hasada.